ita ce sarauniya a halarar Muhammadi, adadin yawan kujerun takwa babu adadi. Tana mulkin kasaita a ciki da rabba madadi, kowa in ya zo ta karɓe shi ta bayyakan kwada. A halarar Muhammadi yayi take ba da lamuni, in ka zo da firgicin yi jab ta ɗauke ta maka izini. Tunda na san akwai ta wallahi na daina razani, na san za na mallaki abin da na so na nan nada. Kowa zuciyar annabi ta ce sarauniya, batun matsayin tagunsa san bata da kishiya. Wanda ya barki na shi ne yayi da kwanziya, dan ya bar muradin annabi na har abada. Rayuwar halitta da su ne ta rataya, bayyana ta abban suna na ta ba mu shirya. Kan bayyanarsa duka halitta mun sha wuya, tunda ya zo da shi da kausar suka yi manna shimfiɗa.